Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne Bilyaminu Ishaq daga Global VoiceTV. Barkanmu da wannan lokaci a yau wacce ita ce ranar Juma'a. Muna tunatar da kanmu da muhimmancin wannan rana mai albarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana cewa ranar Juma'a ita ce mafi alherin ranaku. A cikinta ne aka halicci Annabi Adam alaihi salam. Kuma akwai wata sa'a da idan bawa musulmi ya roƙi Allah a cikinta, Allah yana amsa masa. Don haka mu yawaita salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, mu karanta suratul kafi idan mun samu dama, mu yawaita yin addu'a kuma mu halarci sallar Juma'a cikin nutsuwa. Allah ya karɓi ibadunmu, ya gafarta mana zunubanmu, ya sa mu kasance cikin bayinsa na ƙwarai. Ni ne Bilyaminu Ishaq daga Global VoiceTV. Ku yi subscribe, ku yi like, ku yi share domin samun shirinmu na gaba. Assalamu alaikum.